yau sati ɗaya da ya wuce kawai sai na ga text ɗin yana cikin wayata, sai na ga an ce ran kai daɗe, don Allah ina so in dai ka tuna da ni ka buga min waya. Daga ƙarshe sai na ga ya sa Malam Garba mai shayi, da sai Malam Garba mai shayi sai ya turo, can daga baya sai na ga ya sa, da ya ban karanta ba a lokacin, sai ce na ɗunɗaye dai inda kai karatu. Nan da sauri sai na buga masa, na ce Malam Garba baka mutu ba, ya ce yana da. Muka yi maganganu da shi kuma muka ci gaba da waya har a yanzu nan da zan zo nan na ce mai to 'yan jami'ar Sokoto ne za mu zo za mu yi taro wanda suke